Assalamu alaikum, ina yi wa kowa barka da zuwa wannan tasha tamu. Yau za mu yi bayani ne akan swap. Za mu ji wata kalma swap a kasuwar crypto. Wai me ake nufi da swap? Menene swap? Menene swap a kasuwar crypto? So swapping a kasuwar crypto shine kai swapping kuɗinka da token. Ma'ana kai canja kuɗinka da wani token ko kuma ka canja wani token da kuɗinka, ma'ana ka sayar da shi. Wannan shine swapping. Ta yaya ake swapping? Akwai hanyoyi da yawa da ake swapping. Na farko shine muna da bots da muke amfani da su na Telegram da za mu saita wallet ɗin mu a jiki mu siya. Muna da applications, exchanges na SEC kamar su Binance, BNB da za mu yi buying da selling. Ka shiga kamar ka yi swapping kuɗinka ne daga kaza zuwa kaza. Wannan abu da shi ake kira swapping. Sannan a dex trading ma the same abun muna da shi. Bari mu bamu misali, akwai wata wallet, akwai wani token da nake yawan ba da gwaji da shi. Misali ina da wallet ɗin Jupiter ga ta nan. Bari mu gwada. Akwai wani token yauwa na san ina da wani. Ga wani Bulana. In na taɓa kan Bulana ɗin nan ko? Misali Bulana bari in jawo ƙasa. Yauwa ga trade. Kun ga me aka ce a nan shi ake nufi da swapping. Yanzu Bulana a ƙasa, Sol a ƙasa a sama ko? To ga wani ɗan ɗigo a nan tsakiyar nan. Gurin sama ta koma ƙasa. Bari in taɓa. Sama ta koma ƙasa ko? To kun gani? To ina so wannan Bulana ɗin complete ɗinsa in kwaso shi. In kwashe shi ya dawo Solana. To shi ne nan a nan sai in ce ina wurin yake nema maximum. Na ga dama zan iya rubuta shi ma da hannu. 85. Misali kun ga swap ya bayyana? 85424. Adadin gashi in kuna ganin sa ko? Kun ga? Zan yi swapping kenan wannan kuɗin ya dawo Solana 0.2. Kun ga kalmar swap ta bayyana? Ina danna OK ɗin nan za a yi min swapping ɗin coins ɗin nan, ma'ana na sayar da shi, na dawo da kuɗina ya koma Solana. Wannan shine swapping, ba wani abu ne mai wahala ba. So nan kenan. Bayan nan bari mu bamu misali ga wanda yake da bibiya kamar ta Bitget misali. Bari mu buɗe Bitget muga da network tana ɗan bani matsala lokacin sai ta ki buɗewa. Amma bari mu gani. Misali a home kenan. Shi ma buy and sell ɗin duka swapping ne. Duk shine ma'anar dai swapping duk ɗaya ce. Ka sayar da token ɗinka daga wani guri zuwa wani guri. Ka mai da kuɗinka daga can zuwa can. Na san network ɗin namu zai bani matsala, rabu da shi. Ina fatan mun gane me ake nufi da swapping. Shine ka juya kuɗinka daga wannan guri zuwa wannan guri. To haka ta Telegram ma shi ma ana yi kamar yadda na gaya mana. Za ka iya swapping token ɗinka daga wannan token daga wannan abu zuwa wannan abu. To amma to shi kansa ana ta swapping ɗin nan. Wai me ake yi wa swapping ɗin nan ne? So abin da ake yi wa swapping, wa'annan token ɗin ga wani ansin misali ina da shi a nan. Wa'annan tokens ɗin idan ka siye su, misali ka yi analysis ɗinka ka siya. Ka siya wannan yana 197K. Kawai sai ka gan shi ya koma misali 1 million. Haka ai ka samu ribobinka. To ta ina kake siya dama? Kana siyansa ne ta cikin wallet ɗinka. To wannan activity ɗin da za ka yi a gurin siya da siyarwa shine swapping. Ma'ana ka yi swapping kuɗinka daga nan zuwa nan. To kuma amma akwai wani tambaya guda ɗaya. Mutanen mu suna ce wai swapping ɗin nan to me ake nufi da su? Ma'anar swapping ɗin nan fa ta wata fassarar yadda zamu daɗa gane shi sosai. Kamar yadda muka sani blockchain shi ya bamu dama ake ƙirƙirar meme tokens ƙarƙashinsa. Misali kamar Solana ana ƙirƙirar meme tokens wanda su ne wa'annan muke zuwa muke trading a kansu a DEX. Ethereum shi ma yana da nasa. BSC wato Binance su ma suna da nasu blockchain ɗin da suke da ƙananan tokens ƙarƙashinsu. To wannan swapping da ake yi ƙarƙashinsu, a ce maka za a yi maka swapping. Dama in za ka siya wannan meme token ɗin tunda a ƙarƙashin Solana yake, sai a ce maka zuba Solana a cikin wallet ɗinka sai mu baka dama ka yi swapping ɗin Solana ɗin nan naka da wancan token ɗin. Lokacin da ya tashi ko ya karye sai ka zo ka yi swapping, ka kuma swapping da same procedure daga wannan
coins ɗin ka dawo da shi Solana. Kaga kenan ka sai Solana guda 10, ka yi converting ɗinsa, ka mai da shi ya koma misali wannan Soldiers ɗinnan ko Kim ɗinnan ko Beni ɗinnan ka canja ya koma shi, ya ka ci riba ka kuma canja shi ka mai da shi Solana. Idan da Solana ka guda 10 ne, yanzu sai ka ga Solana ka guda 100. Kaga ai ka ci riba kenan shi ma Solana ɗinka sai ka je ka converting ɗinsa ka mai da shi USDT ko kuma ka je ka yi P2P ɗinsa ko ma ka san yadda za ka yi da shi dai ka mai da shi kuɗi. Kaga ka samu riba. Wannan shi ake nufi da swapping. Swapping ba wata kalma ce mai wahala ba, ba wani abu ne da zai rikitar da mu ba. So bari mu ɗan yi taɓa kalashi mu ɗan koma baya kaɗan wanda ya fara tsinkara bidiyo namu wannan cewa tamu yau ya tsinkayi wannan bidiyo. To kar kai tunanin wannan bidiyo shi kaɗai muke yi. Shi kaɗai ne muka yi akan Dex. Wannan channel tamu tana bayani ne akan duka wasu abubuwa da ake a samu kuɗi, halattaccen kuɗi a intanet. Wasu abubuwa da yawa da ake a samu kuɗi wanda suke legit ka zuba kuɗinka ka samu kuɗi ka juya. Wannan shi ne abin da channel ɗin nan tamu take da wasu ilmummuka da suke wanda suke ba kowa ne ya san su ba da suka shafi waya muke fito da su. Musamman hanyoyin da za mu ɗan mai da kuɗin data ba ka ɗan sa data ka da ƙyar ka sa kuɗi kana so ka ci riba. To kaga kana so kai ma ka ɗan samu riba ka ga ba a ce kawai sai duka sa kai ta kallon status ba kana asarar kuɗinka. In kana ɗan irin waɗannan activities ɗin sai ka saka data 1000 ko 2000 kai ma ka ɗan tsira da 3000 ma misali. Kaga kai har riba ma ka ci kaga ai Alhamdulillah. To through wannan channel tamu ana bibiyan mu insha Allahu muna bin zamani, muna bin zamani da abin da zamani ya zo da shi za mu ci gaba da gabatar da shi. To wanda ya fara zuwa tasha tamu ka daure ka danna liking da subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora da nan gaba. Sannan kuma muna roƙon ka da ba sai ka yi downloading bidiyon nan mun fi jin daɗi ka kalle shi online domin kallon su online da kake buga mintunan sun ƙaru mun shi ne zai bamu tabbacin cewa mutane suna kalla kuma suna jin daɗi. Sannan appreciating ɗinka gurin yin commenting muna recommending ɗinka kai commenting da shawarwari idan mun yi wani abu ba daidai ba a ganar da a bamu shawara a ce kaza ba daidai ba ne ko kuma a'a a yi kaza ko kuma a bamu shawara mutum in kana da wani tambaya ko kuma topic ko kuma wani akala da kake so a yanayin yadda muke karantawa muna da wani ɗan issue mu ɗan gyara ɓangare kaza sai ka bada bayani ka ce ɓangare kaza da Allah mu gyara. Mun gode sai mu haɗu a cikin shiri na gaba. Bye bye.